faɗi dukanmu muna neman dace. Duk abin da ka so idan ba rabo sai ya kwabce. Ba ni yin wauta bare ma a ce mun zarafi. Zarafi, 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 zarafi. Ni ka tuna rayuwa abinda ka shuka za ka girba. Zarafi kai ne ko kwa sharri duniya ba mu tabbata ba. Zarafi shi kuma dan adam bai dace ba ya dinga sakaki ba. Zarafi ka ba hankali duniya ta zarce sanin mu. Zarafi na yi kuskure sai wahala na goge laifina. Na biya zuciya gashi yanzu na shige rana. Na rasa mutunci na gashi yau ina yin nadama. Ko yana ta hantara ta ya zanayi da raina. An ci min zarafi. An ci min zarafi. Labinki guda ne amma ya zarce dubu. Lokacin ki mai tsada kin barar kuma kin damu. Gaddara kawa ce Allah shi zai magani. Taimako yayo wala wannan zamani.